بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. أما بعد ‘yan musulmi assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wannan takaitaccen saƙo ne zuwa ga kai tsaye ‘yan uwanmu sha'irai, mawaƙa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na wannan ƙasa tamu Najeriya da ma nahiyar Afirka baki ɗaya, duk inda yaren Hausa yake zuwa. Lallai kamar yadda kowa ya sani ne abin da ya faru a watan azumi, wanda wani da sunan malunta ya yi cin zarafi, ya yi sakin baki ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Mu kuma masoya annabi ya yi mana cin fuska, domin duk wanda ya taɓa masoyinka a gabanka to ya ma cin fuska ne. Ya yi maganganu marasa daɗi wanda duniya ta ɗauka akan waɗannan abubuwa da suka faru. To lallai tsakani da Allah alhamdulillah, yan malamai tun daga kan manya-manyan malamai har zuwa kan matasan malamai da kowane ɓangare, kowa ɓangaren malamai sun yi matuƙar ƙoƙari domin an fito an ba wa annabi kariya. An bambance wa mutane tsakanin magana da suke akan maganar tauhidi ne da kuma cin zarafin annabi sallallahu alaihi wasallam. Su suna magana ne, ko shi yana magana ne da masu bashi kariya akan cewa maganar da ya akan tauhidi ne. To an warware wa mutane wannan shubuha tasu. Malamai sun yi iyakacin kokarin su wurin nuna cewa ita wannan kalma cin mutunci ne ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma ba tauhidin da ya zo da wannan. Kuma malamai sun yi kokari, an yi bayani akan abin da ya shafi tauhidi, an yi warware kowa dai da irin gudunmawar da ya bayar. Allah ya saka mana mai da alkhairi. Amma abin da yake tabbace, wato abin da yake tabbace a musulunci shine ba wanda aka sani masu bawa annabi kariya irin mawaƙa, domin kowa ya san irin gudunmawar da Hassan ya bayar akan shaksiyar manzo Allah, da irin su Ka'abu da sauran dai sahabbai mawaƙa annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda in an yi hujumi su suke difa'i, wanda wannan hadisai ne bai ɓuya ba. Yanda sahabbai mawaƙa suka yi ta ƙoƙari wurin kare martabar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. To aikin ne ya sake dawo mana, wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nasi. Wayancan kwanakin su ne suka ƙara dawowa, daidai da aikin da mushrikan Makka suka yi na cin mutuncin manzo Allah, sahabbai suka ba da kariya. To mun samu jikokin mushrikan Makka na yanzu, to wajibi mu kuma 'ya'yan sahabbai mawaƙa kenan, mu 'ya'yan su Ka'abu, 'ya'yan su Hassanu, mu yi ƙoƙari wato mu nuna mu ma mun haifu, wato wannan haihuwa da waɗannan sahabbai suka haife mu, to lalle mu nuna mu ma mun haifu, saboda an taɓa masoyinmu annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama kamar yadda aka taɓa manzo Allah a wancan lokaci. Suka ba da wannan kariya, to wajibinmu ne mu ma mu fito mu ba da kariya. A ƙarƙashin wannan muna cewa ‘yan uwanmu sha'irai mu yi wata hikima da ya kamata inda saƙonmu zai isa, wato mu ma a gane ƙwanjinmu, mu ma a ji harshenmu a cikin kare annabi sallallahu alaihi wasallama. Wato inda za mu yi ƙoƙari mu ga wato saƙonmu ya isa shine, wato ‘yan uwa su yi waƙa wacce ba za ta gaza minti 10 ba, ba za ta gaza baiti 10 ba, kuma kar ta wuce baiti 15. Mutum ya yi iyakacin ƙoƙarinsa ‘yan uwa, a cikin ‘yan wayannan baitoci da ba su wuce 10 ba, ya dunkula duk abin da yake son dunkulewa na saƙonsa, sai ya ga ya yi wayannan baitoti. Idan ya yi su a shawari, duk wanda zai yi wannan waƙa ta difa'i kare ma ya sa kiɗa,
domin ka sa kiɗa suna da shubuha, za su ce ai kiɗa haram ne, ai kaza ai kaza. To mu bi da usulubinsu, duk da mu a wurinmu kiɗa halal ne kuma ba za su hana mu waƙoƙinmu na kiɗa ba, amma mu yi aikin yanda zai zama ai tsakaninmu da su yanzu akwai wasu mutane su suna inda suke, mu muna inda muke. Akwai wasu mutane su ba sa ɗariƙa, ba sa izala, su 'yan kallo ne, su suna nan a gefe suna kallon kowane ɓangare. To irinsu su muke buƙatar mu bayyana wa hujjojinmu don su gamsu da mu. Amma su kam duk wanda ya nisa a wancan ɓangaren, kar ka ɗauka duk abin da kai zai gamsu. A'a, an riga da an shayar da shi gubar ƙiyayyar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da aka yi yana ganin daidai ne, duk abin da aka yi yana daidai ne. Walahum ayunun la yabsiruna biha, suna da idanduna amma idandunan su ba sa gani, saboda suna amfani ne da idan tsakarka, idandunan zuciyarsu sun riga da sun rufe. Saboda haka a yi waƙoƙi kar ya gaza baiti 15, kuma kar ya ƙasa da baiti 10, kar ya yi sama da baiti 15 kuma kar ya ƙasa da baiti 10 a shawari. An kuma mutum zai iya yi ma ƙasa da haka, ƙasa da baiti 10 ya isar da saƙonsa, to babu laifi. Abu na biyu shine 'yan uwa, in za a yi wannan ƙasidu to kar a yi zagi, kar a faɗi wata magana a ce kaza ko a kawo wani zagi, ba maganan zagi. Kowannen mu yayi ƙoƙari ya tanadi wani abu na guziri na ilimi wanda zai sa a ciki, wanda duniya za ta gamsu da cewa abinda wannan mutum yayi kafirci ne, ba musulunci bane. Abu na gaba shine duk wanda yayi waƙarsa, wanda duk yayi ƙasidar, yayi ƙoƙari idan aka tace masa ita a studio, to ya ɗauke ta ya sa a Facebook, ko ya sa a WhatsApp, ko ya sa a kafafen dai yaɗa waɗannan yanar gizo ɗin nan, ya zama waƙoƙinmu akan wannan difa'i na manzo Allah sun cika yanar gizo ta ko'ina, ya zama kawai aikin da ake kenan, kowa ya saka, kuma tare da baitoti na ilimi. Abu na ƙarshe kunce na gaba shine su kuma masu studio, muna kiransu masu studio wanda suka zama ake aikin waƙoƙi a wurinsu, su ma su ji tsoron Allah, su ba da gudunmuwarsu wajen kare Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk wani mai studio da wani ya rubuta wannan waƙa ta difa'i wanda ba ta buƙatar kiɗa, to a sarayar da lokacin, a bashi lokaci ya buga, kuma ya buga kyauta ba tare da ko kwabo ba. Wannan ya zama shi ma wanda duk yayi wannan ya zama ya bada gudunmawa ne wurin kare Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda dalilin da yasa na bada wannan shawara shine, da a ce da yayi wannan abun ƴan uwansa ƴan izala sun gamsu da cewa abin da ya furucin da ya akan Annabi kuskure ne, to da shikenan sai zama kadiyar ta wuce, an yi an gama, kamar yadda aka yi ta Malam Abdul Jabbar. To amma tun da ba su gamsu ba, da su aka haɗa kai da 'yan ɗariƙa 'yan uwanmu, aka haɗa kai aka zo aka titsiye Malam Abdul Jabbar akan maganganun da yake faɗa. Yanzu kuma ga ɗan uwansu ya zo ya shi kuma suna ba shi kariya. To kun ga in haka ne, bai kamata mu bar wannan kadiya ta wuce ba, sai mun ga mun kai hujjarsa ƙasa, sai mun ga mun kai hujjarsa da masu taimaka masa ƙasa. Duk da alhamdulillah, Allah saka da alkhairi, na ga wasu 'yan izala sun yi ƙoƙari, sun fito sun ce abin da ya kuskure ne. To su wa'annan muna musu godiya, kuma muna musu fatan Allah ya saka musu da alkhairi a cikin abin da suka yi, na cewa lalle abin da ya faɗa kuskure ne, ba tauhidi bane, ba maganan kare tauhidi bane, magana ne na sakin baki da cin mutuncin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka 'yan uwanmu daga kowace ƙungiya ta masu majalisin yaban Annabi sallallahu alaihi wasallama, ban taƙaitu da wata ƙungiya ba, ina magana ne, ina ba da shawari ne ga dukkanin ƙungiyoyi na masu yaban Annabi sallallahu alaihi wasallama. Yanzu malamai sun yi nasu sun gama, kuma an kun lura malaman suna yi, su ma suna yi, ana ta fama a social media. Malamanmu su faɗi wannan, su ma su fito, da mutum ya yi magana, an jima kaga wani ya fito ya yi masa raddi, da mutum ya yi magana wannan ya fito ya wannan raddi. To mu yi waƙa mu ga shi kuma za su iya fitowa su yi raddin waƙar.
mu gwada wannan ƴan uwan mu shayirai, mu gwada wannan, kuma na tabbatar iyayenmu malamai za su goyi bayan wannan magana da na faɗa, kuma za su sa wato za su yarda da wannan abin da muke faɗa. Waƙar a yi ta ba kiɗa, kuma kar ta yi tsawo da yawa, kuma kowa ya yi ya ɗaura akan shafinsa na Facebook, akan shafinsa na Twitter, akan shafinsa na Instagram, akan shafinsa na duka dai shafukan da ake da su dinnan. Mu yi ƙoƙari mu hau aiki ƴan uwan mu sha'irai, mu nuna wa'annan wahabiya cewa lalle manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana da masoya, kuma wannan kadiyar ba kadiya ce da ya kamata a barta ba, har sai an yi ɗayan biyu shine ko mun kai su ƙasa a hujja ko kuma hukuma ta kama shi. Bai kamata mu bari ba, dan da a ce sun yarda an haɗa kai an titsiye shi, to da shikenan, ko kuma shi ya yarda maganar da ya faɗa kuskure ne ya janye, shikenan ya rage wa shi da Allahnsa. Dama hukunci wanda ya zagi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama hukuncin kisa ne. Ibn Taymiyyah ya faɗa a cikin As-Sarimul Maslul ala Shatimin Rasul, littafi ne da Ibn Taymiyyah ya rubuta akan wanda ya zagi Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ya rubuta cewa ko mutum tuba yayi ya zagi Annabi ko tuba hukuncinsa kisa ne, wanda ba fatawarsa bane, wannan fatawar malamai ne na duniya, ijma'i ne na malamai. To amma tunda gashi abin ya koma, wannan yayi raddi, wannan ya dawo masa raddi, ana ta yin abun, to mu gwada ba wato ba wai mun nuna gazawan malaman mu bane, a'a wallahi sun yi kokari duk abin da ya kamata a yi na difa'i wa manzo Allah, ma iyayen mu malamai wallahi sun yi kokari, Allah ya saka musu da alkhairi. To amma lallai wannan hanyar da ya kamata mu ɗauka ne, wanda lalle in mun yi ta za ta bada fa'ida, kuma za su gane cewa a Najeriya akwai masoya Annabi sallallahu alaihi wasallam. Abu na gaba ko na ƙarshe, da mun sun rena mu, kullum ga zashi ga sai mawaka, kamar ba a yi waka ba musulunci, kamar ba a taɓa yin wani abu mai suna mawaki ba musulunci, sai a ce ai mawaka. To ya kamata wannan karan ƴan wahabiya su gane wato kwanjin mawaka, su gane damtsan mu cewa mai ƙarfi ne. Wallahi da harasan mun nan ne ban Annabi sallallahu alaihi wasallama, wallahi in mun tsaya sai mun kai mutumin nan ƙasa, wallahi sai mun kai su ƙasa da hujjojinsu. So da haka ina bada shawara, lalle mu fito, kowannen mu ya fito ya ƙoƙarin rubuta wa'annan baitoti, sannan masu studio su ma su nuna kishin su ga manzo Allah. Kowanne mai studio in dai wannan wakar ka zo to ayi ma kyauta, muna ba su wannan shawara su ma, cewa ko muna kira gare su cewa su ma su bada gudunmawarsu akan abin da ya shafi lamarin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya bamu dacewa. Abu ɗaya da zan rage